gatan zama da kura kogowa. Me haƙurin kaɗan na tabbata ba zai zama rashewa. Mai dogaro ga Allah wannan ba a yi babu shewa. Kai dai ka ƙara haƙuriya, daure ka ƙara jimriya, bawa kare ki guziri. Kyakkyawan gamo da Allah shine babbar rufin asiri. In ka ce na ci ka sha na sha malam da me kafi ni, to gani na fito nan miji ba mai tare ni sai goga. In ka ji ka iya aka kai to ga wuri mu ja daga. Tsoron gamo da Allah dai nake, ni dai yi wanda zai sani in sake. Ba yau nake tunani ba, ba yanzu mai wucewa ba. Ban san abin da zai faru gobe ko an jima gabana ba. In ka je ɗan kiɗa murna ce ba a watan bari kukawa. Fadar ina da shiru ba ce, matsoraci ba zai suna ba. Ubar ganin mutum kasakance, ba tabbacin ba zai shura ba. Rabi yayi nufin karuwa sai ta riga ka samu